Kun san me yake bani mamaki a wannan jirgi mara matukin da Academy Nasara suka fito da shi? Wato shi fa in ka dubi jirgin nan gabaki ɗaya irin shi ne fa wanda muke daura kemara wanda yan shirin Hausa ko kuma TikToker suke amfani da shi. Irin shi ne fa wanda ake amfani da shi da remote. Cewa kowa ya san cewa ba wani tsada ne da shi ba. Ko a Najeriya yanzu wannan jirgi mara matukin da wuya in ya kai 40,000. Ko a Najeriya bai wuce 40,000 ko kuma irin 50,000 din da ba daidai ban san kuɗin sa ba. Amma sai aka zo da irin su, bayan an zo da irin su din kuma sai gashi babu yanda za a harbo shi, bayan babu yanda za a harbo shi sannan kuma babu wata na'ura da za ta canza masa ko kuma ta dauke signal din shi. Kun san wa'ancan makaman nasu masu karfin kasar mamaya ta zo da wata shegiyar na'ura wanda inda suka harbo su ana dauke signal din shi gabaki ɗaya sai dai ya faɗi ba zai fashe ba za a control din shi ba sai dai ya mutu kawai. To shi kuma wannan babu yanda za a dauke signal din shi ko kuma a katse neutral din shi ko kuma a katse wutarsa gabaki ɗaya. Kuma ana tabbatin cewa yana amfani da hasken rana ne, kuma sannan shi ba signal ne da shi ba, wata waya ce a jikinsa. Muna dai baku labari tuntuni. To yanzu gashi nan shi kadai ne lokaci ɗaya dakarun mai nasara fa sai su harbo sama da 100-200. Idan ka gama gudun kai ne dai kuka ga irin na Ukraine din nan, soja ya gama gudun shi zai je ya same shi. Kuma abin takaici idan ka sa bindiga ka harbe shi, karfin rocket din da yake jikinsa karfi ne mai karfi, sai ya zo kusa da kai idan ka sa bindiga ka harbe shi duk ya dai wannan bomb din sai ya affecting ɗinka, sai ya gama da kai. Idan kuma ka bari ya zo ya dake ka nan ma sai ya gama da kai. Sannan haka yake bin motocinsu, dogayen motocinsu yake bin su ɗaya bayan ɗaya, yake bin group ɗinsu, yake bin bare ɗinsu, yake bin duk gurin da suke so su yi mamaya ko kuma su yi bincike a gurin. Su sun rasa ina, kuma abin da zai baku takaici ba a ganin inda yake tasowa, kuma ba a ganin masu control da su, sai dai kawai a ganshi kamar tsuntsaye ya fito da gabar ne, ya fito ta yamma ne, ya fito abin da ya ɗaure wa musu kai, ya rikitar da su. Kuma abin takaici zubar musu sojojinsu yake akalla ba asara ba a kullum zai iya zubar musu sama da 100-200. Motocin yakin su sai lalata musu sama da 50-100 a kullum. Kokarin yunkurowa ake, kuma kokarin a yanzu maganar da yake muku fa asibitocin kasar mamaya sun cika da sojoji. A yanzu ana tunanin cewa makarantu ne ake ba da umarni da kuma manya-manyan gurare na hutawa ko kuma wasu tashoshin jirgin kasa, nan ne ake zuwa ake kai marasa lafiya, wato sojojin su kenan. Asalin manya-manyan asibitocin su ba ya cika daman ga marasa lafiya wancan yakin kwana 40 da aka yi din. Yanzu kuma gashi wannan yunkurin da suka yi, ganin da suke gani a inda suke kunkurin cewa sun kurmushe Dakarun mai nasara, inda nan gaba idan za su fuskanta idan su fuskanci kasar Iran kadai, babu wata kasar ta zai musu barazana kamar yadda suka yi wa Gaza kenan. To abin da suke so su yi, to kuma gashi abin ya zo musu a wani mugun yanayi, a wani mugun takaici. Gashi muna ganin ci amma kuma muna ganin rashi. Gashi yanzu sai zubar musu da sojojinsu da makamansu ake, a yanzu nema suke a kawo musu dauki, nema suke a dakatar da wannan jirgi mara matukin, nema suke su kawo yanda za su yi su kawo karshen wannan abin ya gagare su. Kuma abin takaici shi idan kace zaka harbe shi ma, idan kace zaka bata 100 ma, guda 100 gabaki da idan za a bata shi ko miliyan 1 bai kai ba. Kuma wa'annan jiragen da wannan motocin idan kuka ji kudin sai kun yi mamaki. Ba ma wai abin takaicin da yake ba su mamaki, ba ma wai motocin su da ake lalata musu ba, da kuma manya-manyan iya defense din su na miliyoyin kuɗi, daloli ba, a'a sojojin su da ake bata musu. Saboda haka Allah mai iko ne ba, ko ina yana nuna izzarsa da ikonsa. An ce wai ka raina mutum ne ka kama, wato kamin fi a tinne ne kuna raina su.